Yawwa baby. An ce kina son gaina shine ce dan cabur ya rako ni. Kin san ban da aminin da ya wuce dan cabur. Ka gani fa ba na tura ni a kira ka don ka zo a doguwar magana. Aikawar da ne a kirawo ka. Zaɓi uku ne zan ba. Madalla. Haji idan gari wai sharɗa ma za ta gindaya maka sai ka ce wata mahaifiyar. Ina ruwanka soyayya ce. To shi Ka sarki irin wannan abu. Ina sauraron ki baby. Na farko ko ka bani kuɗi na je kasu. kume Kuɗi. za ka bata a nan jikin naka Ni ma ai tambayar ki. a jikin naka. To ina jin ki na biyu. Na biyu ko ka siya min a baya. Ame A baya. a baya to a idan gari nan da shekara 10 na sanka da wannan 20 kamar din. Wallahi. Baka taba canza shi ba. Sama da Kuma shekara. yanzu wata ta zo ka ringa siya ame. A baya. Na uku ina sauraron ki. Na uku gaskiya ko mu rabu saboda na gaji. Shikenan ka zo gida sai. Ai mu haka muke so. Allah ya muke albarka da irin wannan gudunmawa da kika ba idan gari. Da Kai idan gari. ana samun ƴan mata irin ki. To da samari sun zauna cikin kwanciyar hankali. Wannan Na gode. haka Na abu na ƙarshen. Au kai yanzu zance abokin naka zaka biya kwanda mu rabu? Ai an mara ba an ga dan cabur. Tunda tori a kunna ka sai ka biya mata. Dan cabur kun Dan haka- gangara. Mu ai gaba da kai mu. Allah ya muke albarka. Allah maki Allah ya albarka. ƙara lafiya. Allah baki miji na gari. Yanzu tafiya kai. Za ka dawo ka same ni bayan sallar za ta yi.